gyara babu? Gyara ta. A wannan zamanin da gyara. Cin nan ga sa akwai tsada. Da yin cokali. Mutum ai da baya. Kada ce a hankali. Haka na ga baka wasa ne. Na. Abokina, za ka bari ka? Ba ta robanta da Allah tashi ta bani guri. To ba ku bani kuɗin ba. Tashi ki bar gurin nan ko ke ba ki wuce ba ne? To an gaya muku abincin an dafo ne duk wanda aka gan shi a hanya a bashi? Ba ki ware ba ne? A wannan ba ariyan ne za a bada wani kuɗi. Ba ku bayar ba ko? Eh. Kenan za ku sani ku jira ni. To kowa ya mai kowa ya turo shi muna nan muna jira. Ba za a bayar ba. Abincin ma duk tsakuwa ne ba daɗi ma. Garo ma ni bacin yau nake jiman tance wannan bandan abincin ne ma. Ce da Allah wadda ta abincin mu Ba dai kun ce ba za ku biya ba? Jira ni za ku. Allah ya tafi abincin ma ba daɗi. Ina jin yawa yayin wannan garo-garon abincin ma gwada. Ya kici? Ya kike tafiya kina daurewa me faru ne? Ba wasu yara bane wai can sun ci min abinci kuma na ce su biyan wai ba za su biya ba. Ye? Duk saukin abincin nan da kike yi? Kan bora. Kai. Gaskiya Najeriya na akwai yin iskan yara. Yanzu suna ina? Suna nan anan ba. Mu je in ci kutumar wuri uban sun asan. Ku ne kuka ci abincin ta ko gibiya? Mu ne nan. To me kuke nufi? Yarinya ta dauko talla za ta je talla ku zauna ku nannagi abinci ku ci ku ce ba za ku biya ta ba? Allah malam bar gurin nan ka wuce Allah. Kai. Ba to na rantse da girman Allah wallahi kun biya ta kudin nan. Ka ji yin iskan yara? Wannan bai san ko. Wannan bai san. Kai. Kai. Ara mu bar nan. Ai na fahimci karatun. Ke ba an yaka ba. Wannan yanayin da ake ciki ke da ma kuke da abinci ki samari ne fa dudu nawa ma suka ci. Bai wuce na 200 ba. Tashi ki yi hakuri mu tafi. Ke kika san ma inda rana ta fadi dingin dan ce da wannan yan samarin mu je. Ki hakura ko mu tafi. Da ba ka san ba abin da zaka tsina mun ka jawo ni ka ce mu dawo da shinkafa na ki hakuri mu je. Ai kin ga wa'annan ba za mu biye musu ba yara ne kanana ba dinkin ba su shinkafan 200 me kin san ma inda za ta kwana ko ɗaya ce yana son ki yi hakuri mu je kuma kun ci Allah ya isa wutan ai da Allah ya san ma kika yi tun farko da duk ba mu sha wannan wahalan ba